Jama'ar Sokoto sun cika da murna bayan da suka cika titi domin nuna farin cikinsu na kashe 'yan bindiga guda uku waɗanda suka addabi jihar ta Sokoto. Sauraro Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Tashar taskar ji da kunne dai ba ta ƙasa a gwiwa wajen ta shiga ta fita ta zaƙulo muku labari. A yau ma labarin tashar taskar ji da kunne ta samu wani labari ne wanda mazauna Sokoto suke ta murna bayan nasarar sojoji akan wasu fitattun 'yan bindiga waɗanda suke takura ma jihar. Ga dai labarin da tashar taskar ji da kunna ta samu. Kafin ka wuce mai sauraro ka danna mana subscribe sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun labarai akan kari. Mutanen ƙauyukan da ke Malamawa da mazauna yankin Tsamayi mai lalle a ƙaramar hukumar Sabon Birni na jihar Sokoto sun yi murna da farin ciki bayan sojojin haɗin gwiwa na Operation Fansar Yamma sun yi nasarar kashe manyan shugabannin 'yan bindiga guda uku a yankin. A cewar jami'an watsa labarai na Operation Fansar Yamma, Captain David ya ce sojoji sun kai hare-hare yayin da suka yi nasarar kashe Kacalla na Gomma da kuma Gurmu da Ali 'yar 500. Sun kuma kwato bindigu ƙirar AK-47 guda uku da makamai da kuma babura a hannunsu. Ya bayyana cewa dai 'yan ta'addan dai da mabiyansu sun shiga yankin ne don karɓar kuɗaɗen fansa da harajin da suka ƙaƙaba wa mazauna kafin sojoji su tare su. Captain David ya ce wannan nasara ta haifar da farin ciki da annashuwa tsakanin mutanen Mai Lalle da kuma Tsamaye da Rimaye da kuma wasu ƙauyuka na Sabon Birni da Goronyo, waɗanda suka daɗe suna fama da hare-haren 'yan bindiga da aka kashe. Ya ƙara da cewa 'yan Operation Fansar Yamma na ci gaba da jajircewa wajen dawo da zaman lafiya a wannan yanki na arewa maso yamma da wasu sassan arewa ta tsakiya a yankin na Sokoto. Ya kuma buƙaci jama'a da su ci gaba da bayar da sahihin bayanai domin taimakawa nasarar ayyukan tsaro a yankunan. Masu sauraro, a nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma, wanda wannan babbar tasha ta taskar ji da kunna take kawowa. Sai wani lokaci kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu kawo muku wasu labaran in Allah yadda. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dangane da iskar da kuke ji, domin ruwan sama ne ake mangalawa a yankin da muke. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.